Alaikum. To yan uwa bayan Saudi Arabia nan kuma Qatar ce. A nan kuma Qatar ce. Wato Lafan da Finery shi ma gashin ana babbake shi. Yau gaba ɗaya fa yan uwa sun fa kwanto fa almusulma fa ta kwance fa. Gaba ɗaya gaba ta tsakiya ja ce wuta ce kawai. Yau ba magana rugujewa gidaje ba ce mai ne kawai wuta ce. Annarin ce kawai narin ce take tashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan waya fa gaba ɗaya fa Iran fa sai a hankali fa. Lalle kan yau take take ramawa. Lalle jiya bata rama ba yau take ramawa. Subhanallah. Kuma Bengariyan ne a airport na Tel Aviv. Ana tunanin yau ya tashi aiki gaba ɗaya ta destroying din shi. Gaba ɗaya ta destroying din shi. Babu kuma wani kokari ma na kare shi. Ma'ana ba a sa makamin ma da za a mai wargi ba. Kawai gaba ɗaya Bengariyan ya tashi. Ya zama tarihi to yanzu ta fara kuma ba kai hari na ta a kashe wani guri ko wasu a'a gaba ɗaya ɗaga guri ta fara alamar harin ɗaga guri. Allah ya taimake ki jamhuriyar musulunci ta Iran. Alaikum nan kuma zallar dukiya Amerika ce da take cikin Saudi Arabia. Ita ma gashi nan dai yan tana shan wuta. Na ji suna cewa har da ko McDonald ne ban sani ba dai ita dai abinda ne suka rubuta sun ce a interest ɗin Amerika ne kawai da yake cikin Saudiya yake shan wuta. Ƙona dukiya da dukiya jini da jini kai almusulma masha Allah kin faranta mana ƙasashe 7-6 take duka a daren nan kawai a lokaci guda duka dukansu take ta kai nan wannan shine harin farko a tarihin duniya wannan abu da ya taɓa faruwa gaskiya Iran ta wuce yadda muke tunani ba muƙiya ba mu ma kanmu masoya ta fara ƙarar da ruwan kanmu Allah ya taimaka. Yan uwana masu albarka muna yi muku fatan alkhairi da fatan yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. Za ku zo yan uwa ku ji kiran da shugaban ƙasar Iran ya yi wato Masa'udu Pezeshkian. Ya yi barazanar ɗaukar mataki mai tsauri akan wanda ake zargi da hannu akan kisan Ali Larijani wanda ya kasance sakataren na majalisar tsaro na ƙasar Iran. Wannan dai kira da shi wannan shugaba na ƙasar Iran ya yi shi ne a daidai lokacin da ƙasar ta Iran aka shiga wata ɗimuwa ta rashin wannan babban mutumin mai muhimmanci wanda yana ba da gudunmawa sosai game da abin da ya shafi ƙasar Iran. Ali Larijani mutum ne wanda ya ba da jinin shi tuni game da abin da ya shafi ƙasar Iran, wanda muke mishi kyakkyawan ƙarshe. Ya yi shahada, Allah Ubangiji ya ji kansa ya sa kwanciya hutawa. A nan kamin in bayyana kiran da shi shugaban ƙasar Iran ya yi wato Masa'udu Pezeshkian game da ɗaukar mataki mai tsauri akan waɗanda ake zargi da hannu akan kisan shi wannan Ali Larijani, ɗaukar mataki mai tsanani. Ina kira ga waɗansu wanda ba su san mecece Iran ba su san su wane ne 'yan asalin ƙasar Iran ba. Na ga cikin bayanin da aka wallafa mutane suna kira cewa ya kamata Iran ta sake salon yaƙinta. Ita tana yaƙi, tana ɓannata duka abubuwa na more rayuwa, ita kuma ana kashe mata rayuwa. Ma'ana suna ba Iran shawara ne. Waɗanda masu ba da irin wannan shawara ba su san wacece Iran ba su san wani irin ƙarfi ne da Iran gare ta ba. Domin ƙarfin da Iran gare ta shi ya sa shugaban ƙasar Amurka shi da kanshi ya fito ya ƙada jaddada cewa ba su yi tunanin ƙasar Iran tana da wannan ƙarfi ba. Ya fito da bayanin cewa wannan ƙarfi da gare ta sun fahimci duka inda ƙarfin ya samu asali domin duk sun je sun rogaza duk wani abin da ya shafi ma'ajiyarta na abin da ya shafi jiragai mara matuka. Alhalin wannan zallar ƙarya ce. Abin da zai tabbatar muku da zallar ƙarya ce harin da ita Iran ta kai
domin Iran ta kai hari a Isra'il da ƙasashen gabas ta tsakiya bayan hallaka wannan jami'in tsaron na na ƙasa baki ɗaya, wato Ali Larijani, wanda muke fatan Allah ya ji ƙanshi, wanda ake magana cewa duk an ɓata wani abin da ya shafi jiragensu da wani bama-bamansu, kuma yau ta kai hari bayan wannan ɓanna da aka yi mata. Kenan kun ga hakan ya tabbatar da cewa maganar da shugaban ƙasar Amurka yake yi maganar ƙarya ce, maganar wadda ba ta da wani asali ce. Kuma abin da muke so da 'yan uwa ku sani, su waɗannan mutanen da kuke ganin su, Iran ba kawai tahiya bane take tana musu ɓanna game da abin da ya shafi na more rayuwarsu ko na tattalin arziki, a'a, su ba su bayyana irin kashin gillar da ƙasar Iran take yi musu ne, shi yasa ba ku ganewa. Duk wani lokaci da aka ma Iran aka kashe ma Iran wani mutum mai muhimmanci, sukan hutawa su bayyana, saboda su kama suna da ƙarhin abin da ya shafi wajaje na watsa labarai, amma su sai su riƙa yin ɓoye nasu. Saboda duk wata kafa ta watsa labarai, kama daga abin da ya shafi ƙasashe na watsa labarai ne wanda suke da ƙarhi a duniya, suna ƙarƙashin su ne, don haka sai abin da suka umarce su da su wallafa suke wallafawa. Kenan ka gani, ai akan abin da ya shafi, shi yasa muka ce muku yanzu rayuwa ta sake hada ya koma kan abin da ake ce ma yanzu hada ya koma kan abin da ya shafi abin da ake ce ma guerre information. Hadan abin da ya shafi labarai shine ake. Saboda kai da baka waje baka ga abin da ya faru ba, kuma ba a nuna ma hotuna ba, to kawai sai yanda aka yi da kai, baka da wata hujja da zaka zauwa ka iya kawo abin da baka kawo hujja baka ce an yi. Amma da za su iya bayyana irin ɓannar da ƙasar Iran ta yi musu, wallahi da tuni duk wani mai ganin Amurka tana da wani ƙarfi, da tuni ya fita daga bayan Amurka. Amma mu da yake mutane ne wanda aka ce idan Allah ya taimake ka da basira da tunani da hangen nesa, to kakan gano munafuki ko da yaya yake tafiya. Don haka mutanen nan sun tabbata mutane ne munafukai, mutane ne wanda ba za su taɓa kawo duk wani adadin alƙalamar da Iran ta kashe musu ba, sai dai su kawo su adadin, har da ƙari suke yi adadin abin da Iran ta rasa, suke yi suke watsawa a labarai. Da haka waɗanda kuke biye da irin wannan shafuffuka wanda suke kawo labaran ƙamzan kurege, wannan shafuffuka ma wanda kuke gani suna da kima, suna da muhimmanci, su kansu labaran da suke kawowa labarai akwai na ɗoka, akwai na watsawa, akwai na watsarwa a yadda, saboda babu gaskiya cikin shi. Idan aka bashe aka saki labarai, don haka kake ganin Allah yake zauwa idan yana kawo misalai, yana cewa babu waɗanda suke hankalta sai mutane waɗanda suke da hankali. To ko labari ma aka kawo, tsaya za ka yi hankali ka fahimta yaya ne labarin yake. Yanzu kamar a misali, ɗan ƙaramin misali ne zan buga, kamar a ce gida ne wanda bai huce 20 meter kare ba, sai a ce maka an ɗauki bam, a ce gidan nan ko duka arhe yake gabaki ɗaya da jama'a a cikin wannan gida, sai a ce ma an ɗauki wata bam guda 12 an watsa cikin gidan nan, sai a ce maka cikin gidan nan kuma duka mutanen da suke cikin gidan nan sun huta da ransu. Yanzu tsakani da Allah, kai da kake da hankali, kake da tunani, ka san yanda makamin nan yake da illa, ko da guda ne a ce ma kuma an watsa wajen guda 12, a ce ma kuma duk mutanen da suke cikin gidan nan sun watsa da ran, sun tashi da ransu. Akwai mutanen da za su ce wato in dai na ce haka kamar kenan ina ja ne da abin da ya shafi ikon Allah. A'a, ina son ne jama'a ku gane, duk lokacin da hakan ma ta abku cikin wannan gida 20 meter kare, aka ɗauki wannan bama-baman 12 aka watsa a cikin gidan, idan ikon Allah ya bari har makaman ya kwada a cikin gidan, to ai hakan yake tabbatar daman ƙarshen mutanen da suke cikin gidan ya zo ƙarshe, sai iya dai wanda kuma ya tsira daga cikin gidan. Amma magana a ce ma ba wanda ya mutu a ciki, kai da kanka ka san wannan magana ba ta mai hankali ba ce wanda ya kamata ya ɗauka. To kun ga da yanda suke ƙwaruwar ƙasar Iran, sukan kawo duka alƙaluman da ƙari game da abin da Iran ta rasa, su kuma sukan ɓoye nasu, ba za su fito su bayyana ba. To shine muke nuna muku da cewa ku masu bibiye da wannan shafuffukan nasu, kar ku yarda su ɗauki hankulanku su rika nuna muku sun ci galaba game da abin da ya shafi Iran. A'a,
ba za su iya galaba da abin da ya shafi Iran ba, saboda Iran ikon Allah ce. Kuma ku sani cewa shi wannan shugaban ƙasar wato na Iran, Masa'udu Pezeshkian, ya yi barazanar ɗaukar mataki mai tsanani a kan duk wanda ake zargi da hannu a kisan Ali Larijani, wanda ya kasance sakatare na Majalisar Tsaro na ƙasar Iran baki ɗaya. A cikin wata sanarwar ta musamman da ofishin ya fitar na shugabancin ƙasar, shugaban ya ce harin da aka kai a ranar 17 ga watan Maris shekara ta 2026 a birnin Tera ya yi sanadiyar mutuwar Ali Larijani, lamarin da ya tayar da hankali a cikin ƙasa. Ya ce to, ba za mu tabbatar da samun mummunan sakamako ga waɗanda suke da hannu a cikin jinin masu ƙoƙarin kare ƙasar Iran. Za mu tabbatar da samun mummunar sakamakon hari, ma'ana duk waɗanda suke da hannu ake zargi suna da hannu game da jinin masu kare ƙasar Iran. Lalle wannan shugaban ƙasar ya ce wannan insha Allah za su samu mummunan sakamako, wanda tuni an fara, domin Iran tuni ta kai hari a ƙasar Isra'il da ƙasashen gabas ta tsakiya bayan hallaka wannan jami'in nata, wanda har yanzu kake jin shafuffuka na sada zumunta, shafuffuka wanda suke watsa labarai, shiru kake ji, babu wanda ya huce ya ce wanda a cikin harin da ita ma Iran kin ma ta kai ake tunanin cewa a haɗin da mutane suke ganin cewa tuni ma firaminista na ƙasar Isra'il, haramtacciyar ƙasa, wanda ake tunanin kawai baya raye a cikin waɗannan lokaci, wanda babu da wata masaniya wadda tabbatacciya ce za mu kawo muku, wanda dai ake zargin cewa baya raye, domin harin da ta kai Iran hari ne mai tsanani na ɗaukar fansa game da wannan jami'in, wanda su tabbatar cewa wai rasuwar shi ba shi zai sa wani abu ya canza ba, domin lokaci idan ya yi bayan da aka iya. Kuma na gaya muku, ina ƙara faɗa muku cewa ƙasar Iran ƙasa ce wanda mutane suke da taurin kai game da abin da ya shafi incinsu, wanda idan suka sa abu gaba game da abin da ya shafi ƙasarsu, game da gwagwarmaya game da abin da ya shafi ƙasarsu, su daman irin wannan gwagwarmaya ta yaƙi ta akwashi lokaci ita ce suka saba, ba irin wannan ba akwashi sati ɗaya kamar yadda shugaban ƙasar Amurka yake magana cewa a cikin sati 2 sun ci nasara, ya komo yana ta sambatun baki yana cewa kai yanzu an kai matsayin da shi bai ma tunanin cewa Iran ta mallaki wannan ƙarfi da yake ganin bumabuman wuta suna sabka a ƙasar shi da kuma ƙasar Isra'il da kuma abin da ya shafi gabas ta tsakiya, wanda bumabuman da ita ƙasar Iran take saki, wanda abin yana bashi mamaki. A nan yake so ya zo da wani abin da ya shafi siyasa, ya nuna ma ƙasashen Larabawa dole su taso su goya mai baya game da wannan abin da ya shafi, su goya mai baya domin ya ga ya kasance ya ga bayan ƙasar Iran, wanda a nan muke kira da sauran ƙasashen Laraba, idan kuka yarda kuka shiga wannan yanayi, to duk da yake wasu deja ma sun shiga, kun tulla kanku cikin masifa ne, saboda duk abin da kuka ga ƙungiyar NATO ta ce ba ta da hannu a ciki, to wallahi ku nisanci kanku. Wannan idan kuka ce ku bi shugaban ƙasar nan na Amurka, to zai kai ku wajen da za ku yi nadama ne, saboda ƙasar Iran ta zamo gagarabadau, ta zamo ƙadangaren bakin tulu, bayan da kuka iya da ita. Inda wata ƙasa ce a irin hare-haren da ta karɓa, wanda duk hare-haren ma da suke kaiwa da ikon Allah Iran tana ƙoƙarin karewa, sai wanda kuma Allah ya rubuta yake kasancewa ya daki ƙasar Iran. Don haka duk wanda kuka ga yau ana kashe mashi, to shine ya tabbata jarumi. Ai daman jarumi aka ce wanda kake ba da kashi kai ma dole wata ran a baka. Don haka abin da muke kira ga 'yan uwa, ka a karya, a ci gaba da abin da aka saba, a ci gaba da sa ƙasar Iran daga cikin addu'a, domin kashe wannan jami'i lalle an yi babbar asara, saboda mutum ne wanda ya bada jinin shi game da kare
Iranawa da ƙasar Iran gabaki ɗaya, mutum ne wanda ya taka rawa a zo a gani, wanda muke mishi kyakkyawan zaton cewa ya yi shahada. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa kwanciya futawa. Da haka waɗanda suka yi saura za su ci gaba daga abin da ya tsaya. Tuni ma yanzu a hira da nake muku ana can ana taɓarin wuta, sai abin da kuma Allah ya rubuta, sai kuma an hutar da sakamako nasu na ƙarya dai wanda suka saba hutarwa, mu ga alƙalma da Iran ta hallaka musu, duk da yake ba hutarwa za su yi su bayyana a fili ba, domin gani suke kasawa ce idan suka huto suna bayyana irin ɓannar da ƙasar Iran take yi musu, sai abin da ya tabbatar ba yanda za a yi a ɓoye shi ne. Kamar yanzu abin da ya shafi jigila, abin da ya shafi mai, kaga abu ne wanda dole sai sun huto sun bayyana shi, saboda in suka ɓoye shi ma za a rika zai bayyanuwa a cikin ƙasashe wanda